gashi Ibrahim Yas da ya zo kasar nan ake shan kakinsa ake shan majinansa taburman da ya zo na aka cinye ta a Zaria ku tambaya Albani taburman da Ibrahim Yas ya zauna kan ta yi sallah lokacin taburman da ba kafe wallahi mahaukata ne sai suka cinye ta suka cinye ta duba malam gidado assalamu alaikum ka san malam Isaka mai farfesu malam Isaka mai farfesu malam Isaka mai farfesu dan izala ka san shi a Bauchi nan malam Isaka amma yana zuwa wurinka yace mini Allah ga ta malam kun gaisa dan na sai da rabuwa da kai ne zan tambaye ka to malam Isaka yana da rai yanzu yace mun lokacin da Ibrahim Yas ya zo kasan nan yana Jos da Ibrahim Yas ya zo ba yi sallar azhar ba ba yi la'asar ba ba yi magariba ba ana tare da shi shi ma bai ba kansa ya daure ya kira yan wasu lokacin yana tijaniya yace musu ya za a yi shehi ya zo ba mi azhar ba ba mi la'asar ba ba mi magariba ba ga isha ta zo yace abinda suka man amsa da mutane suka ce ana maganar sallah ga jikan wanda ya zo da sallah yace to da isha yayi aka zo aka yi alola Ibrahim ya sai alola ruwan alolan aka dinga fada akai sai da aka shanye shine malam Kabiru Gombe kuka je yake cewa malam Kabiru Gombe yake cewa kamar mutum da kaushi yayi alola ku karba ku shanye ko ba haka bane isa shi yake ga min yace daga ranar shi ya bar dariƙa ce wallahi ba addini bace ba sallah mutum ya alola a shanye ruwan alolan yayi kaki a tande wayan gidadanci ne an mai da mutane dabbobi an mai da mutane mahaukata babayi wani sahabi ya kai masa haka wa ya sha majinan Abubakar wa ya sha yawunsa wa ya sha ruwan alolansa sai Ibrahim Yas a Najeriya a Jos da ya je a gege aka tara mutane ya ce